wallahi ko qala Allahu qala rasulu kace wa mutanen jihar Kano in dai kun samu sabanin ra'ayi kana sa jan hula wani sai ya kalle ka ya ce ƙarya kake ko sai ya kalle ka ya zagi ka ko ya zagi iyayenka ko ya zagi malaminka ko me ka faɗa siyasantar da shi ake a jihar Kano to amma wataƙila wasu za su fahimta idan nayi haka mu sa siyasa a gefe guda mu zo mu magana mu fahimtar da kanmu kuma mu yi kanmu adalci adalcin da nake so ni akan maganar da sarki Sunusi Lami da Sunusi yayi ba ƙarya yayi ba kuma ni ma ina goyon bayan sa muddin ka aure yar uwata yayata ko kanwata ko wata ta kusa da ni ta jinina ko yata ta ciki na wallahi ka aure ta kada ke ta ko kamare ta billahi lazi yara in bana bakwai zan taro irin ka ma rashin mutunci na rantsi da girman Allah sai jikinka ya gaya ma sai sun ji injin ka sun lode ka ai wulakanci ne rashin darasta dan adam ne Allah subhanahu wataala shi ya halicce mu amma shi da karan kansa yace yana darasta mu wala kad karramna bani adama Allah madaukakin sarki yana girmama dan adam Allah ya zauna ya zuba basirarsa ya zuba iliminsa ya zuba technology ya tsara halitta ta fuska ka duba ka ga yadda aka yi ma ido daidai ya cancanta ba ma ido anan ba ba ma ido anan ba ba ma guda ɗaya da kiyawa aka yi ma guda biyu in karfaɗe ɗayan yana gani in karfaɗe ɗayan yana gani aka zo aka sama hanci ga ƙofofi guda biyu ran da kake mura idan ɗaya ya toshe zaka ji ɗayan yana fitar da iska wannan ya toshe wannan zai fitar da iska ba ai ma guda ɗaya ba idan kana mura ka toshe shikenan numfashinka ba zai fito ba ko kuma sai dai ka rika yi ta baki aka tsara ma bakinka ka duba ka gani ga haƙora aka jera su ga harshe aka jera komai ga kunni duk abin da Allah ya sa a nan ya kamata a sashi duk duniya babu dan adam din da ya isa ma irin wannan babu wani injiniya da ya isa ma technology irin wanda Allah subhanahu wa ta'ala an gama ba za a ƙara yi Allah ya cika halittar dan adam yayi mace daban yayi namiji daban yayi mace halittar da namiji zai gani ya sha'awarta yayi namiji halittar da mace za ta gani ta sha'awarsa ba a yi ku iri ɗaya ba Allah madaukakin sarki shine yayi halittar da kai kana gani ka san an yi basira an yi tunani an gama zuba kwakwalwa daga lokacin da aka yi ma halittar ta dan adantakarka a matsayinka na namiji aka yi mace ta halittarta ta yan adantakarta a matsayinta namiji kai a iyanan kasan an kura basira a iyanan kasan an gama lissafi mahaɗi ne mai kyau mahaɗi ne wanda ya tafi daidai wanda wallahi banda Allah babu dan adam din da ya isa irin wannan abu amma da haka wai zaka ga mutum ya aure mace ya aure yarinya ya kai ta gidansa daga ta dan saba masa sai ya zagi ubanta ya zagi uwarta ya zagi danginta ya ci mata mutunci ya dake ta yayi abin da ya ga dama sabanin lokacin da yake neman aurenta daga lokacin da kaga yarinya ko a dai sau ko a gidan biki ko a makaranta ko akan titi ko a ina ne ma ka haɗu da ita ko a social media ka je ka kashe murya ka lallaba wata tana jan aji tana ifizi haka za ka yi ta shan wahala ka dage ka karɓo lamba ka fara yan murya ni ne wannan nan da muka haɗu kaza kana bin ta dare kana kiranta kuna chatting ka siye mata zuciya ta yarda da kai ta aminta da kai kana son ta kana ƙaunarta a zo a yi magana har a kai ga lokacin da za a yi aure dan ta shigo gidanka ta zama mallakinka kai yau harshe da haƙorinka ma suna saba a bakinka suke tare suke me yasa baka cire kayar ba shikenan dan mace ta bata mana duk abin da ta yi maka ba ta da magabata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shine fiyayyen halitta ba bai fi kowa ba shi ake so mu koyi da shi ba bai kai karan matarsa wajen babanta ba baban nata yana zuwa ya kawo mata duka ka je ka tambayi malaman ka na islamiyya sai baka karatu idan dabi'a akuyoyi ce dabi'a dabbobi ce dabi'a arna ne kai arna ma masu hankali ba dakikan arna ba sa yin wannan dabi'a ka sa hannu ka mari matarka kuskure ne ina son ina kaunar ina jin kan ina alƙawarin da ka ɗauka na ba za ka ci amana ta ba amma kai saboda tsabar wulakanci dan ta dan saba maka sai ka je ka kai ta ƙara wajen iyayenta ko wanda gidadanci ka da keta ta yi kuka ta kila ko ta jawo shi ta yi fushi ka fita ka tafi ka je ka warware a waje ko ka je ka kallo wasu ƴan matan sun tayar ma da sha'awa dare yayi ka dawo kuma ka zo kana mata ƴan murya kuma ka ci mutuncin ta da sai kaga an zo an ce ai in kika bijire wa mijinki ya ne miki da daddare mala'iku za su kwana suna tsine miki kuma kai ka ja ta bijire ma din ka sani cewa wannan magana fa za ta yi aiki ne akan hakkinka in baka shiga hakkinta ba in ka shiga mataki ka bata ya za a yi ma ka take ta sai ka ce wata akuya sai ka ce wata dabba na rantsi da girman Allah duk wanda ya dake ya uwata billahi lazi sai na ji injin sa sai dikin sa ya ga mai sai mun rama mata sai mun ragargaje ka wallahi Allah ya zuwa mu da auki wallahi taron ma zani mun lote ka in ya so a farin fadan dangi ina naga ku maza in ba fito akai fito na fito da gobe za ku fahimci inda aka lusa ba ina kauna ina son wallahi ni a gurin nan ina tare da su musulmi da su 100 bisa 100 kai daidai kana kan saiti